saboda ke na daɗe ban mutu ba, sunan kishi na rike, taho mu tafi. Saboda kai na daɗe ban mutu ba, sunan kashi na rike, taho mu tafi. Sunan siya na kasa ina ta gumi, rashin siya ya zame abin zulumi. Na yarda ni a roƙonki na dau azumi, ni zana so ki faɗan ko da alƙalami. So wanda za ki min ki cire adadi, ni zana ɗauki roƙonki a so na tafi. Na gama so na biya, wai a ina na tsaya, da kai nake tutiya, gaban ka zo na tsaya. Ke zana kai Saudiya sauke farali domin ziyartar annabin Rasulillah. Wai ni ta yana tafe, ki bani zana rufe.